kula ga wannan abin da sunna take karantar da mu, shari'a ke koya mana, shine dukkan lokacin da wani labari mai daɗi ya zo maka to sai ka faɗi ƙasa ka yi wa Allah godiya. Wannan sujada ƙwaya ɗaya ake yi, ana ce mata sujudu shukur, wato sujadan godiya, gode wa Allah. Akwai bambanci tsakanin ashukur da alhamd. In an ce alhamdu kaman alhamdulillahi rabbil alamin, to in an ce alhamdu a larabci mafiya yawa godiya ne wanda ake yi da baki, yabo da godiya na baki. Amma aka ce ashukur yana nufin godiya ta ɓangaren aiki, shine ka yi wani aikin da zai nuna ka gode wa Allah. Shi yasa a ka'ida akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Shi ashukur iya da alaka da aiki, kaman i'malu ala dawu da shukura. wani sura kenan? Na'am? Suratu Saba, aya ta nawa? Aya ta 13. Allah ya maka albarka. So i'malu ala dawu da shukura, haka sai aka ce i'malu ba a ce qulu ba. Wannan ke bayyana ashukur na da alaka da aiki na gabbai. Amma shi Bahaushe in ya zo tafsiri, alhamdu sai ya ce godiya ga Allah, ashukur godiya ga Allah. Mu rika ƙara bayani cewa alhamdu yabo da godiya a mafiya yawan lokaci da baki, ashukur kuma godiya ga Allah da gabbai ta bangaren yin aiki mai kyau. So da haka anan ana maganan shukuran lillah, ba a ce hamdan lillah ba. Don me? Don ya faɗi ya yi sujada, kuma sujada aiki ne ba magana ba ne. Shi sa aka ce shukuran lillah. Kuma idan muka duba kalmar ashukur a ƙur'ani, ta maimaitu kamar sau nawa, da kuma kalimat mushtaqqa minha. Aƙalla kalmar godiya na ashukur banda alhamd ta zo ita da kanta da abin da aka ciro daga gare ta, wanda ita ce tushen kalman wurare 75 a ƙur'ani. Kuma dukkaninsu na da alaƙa da gode wa Allah ne akan ni'imomin da ya mana da ɓangaren ƙara ƙoƙari ta ɓangaren aiki na ƙwarai. Kuma hikimar sujudu shukur sunna ce ta Allah, idan ya maka ni'ima sai ka gode masa to yana ƙara maka. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Matukar Allah zai mana ni'ima mu gode, to alkawarin Allah ne zai mana ƙarin ni'imomi ninkin ba ninki.